in kika amsa wannan tambayan zan baki 5,000. Kin san nawa ne 5,000? 5,000. Kai jama'a. Kuɗi daga naira 5 zuwa naira 1,000. Guda nawa ne? Guda nawa ne? Guda 5 ne. Subhanallahi sannu. To lissafa mana. 5. 1 10. 2 20. 3 50. 4 100. Kai jama'a. So kina ji? Currency da muke da su Najeriya naira 5 zuwa naira 1,000 guda nawa ne? Guda 8 ne. Kai da gaske. Serious? To, lissafa man su ina ji. Naira 10. Naira 10. Naira 20. Naira 50. Naira 100. Naira 200. Naira 500. 7. Naira 1000. 8. Gaskiya ne uga. Wannan mutumin naga naira 100. Menene sunan shi? Sa a wulawo. Ka